Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. So, Malam Bahaushe dai yakan ce kowa bar gida gida ya bar shi. Yau gani a birnin Dikko, na Dikko ɗakin kara, kunya gare ku tsoro babu. So, na Dikko sun tarbe ni, tarba irin ta Hausa, irin ta gargajiya. An bani kurna da magarya, sannan an bani saino da bagai, an kuma bani wasa-wasa. Sannan sai aka ce mini ga kilago nan in zauna. Kun gama ɗaya daga irin cikin magaryar da aka bani. Dan Allah jama'a, menene kilago a Hausa? Menene ma'anan kilago da Hausa? Ko ka san menene saino a abincin gargajiya na Hausawa? Ko kuma ka san menene bagai a abincin gargajiya na Hausawa? Sannan da menene ake yin maɗi na Hausa? Maɗi wanda ake cewa maɗi. Menene da me ake yin shi? Shi maɗin da me ake yin shi? Sannan ya yake? Sannan ya ake haɗa maɗi? Daga irin na gargajiya na Hausa. To tambaya gare ku Hausawa, ina so a ɗan bani amsoshin nan. Insha Allah duk wanda ya bani wannan amsa, insha Allah yana da kyauta mai girma a wannan tasha tamu Matasa TV. Gare ku kuma gare ni. Wow! Lallai magarya ta yi. Bismillah malam. Ma'assalam. Sai an jima.